To fa kusan albishirin ku zance domin ku Bola Ahmed ya umarci NNPC da su fara siyarwa matatan Dangote danyen mai maza. Amma fa akwai guntuwar rana a kaba. Razin nan Bola Ahmed da kuma sauran shugaban Najeriya suka yanke hukunci ga abubuwan da ya kamata ku sani. Da farko dai kusan da cewa matatan Dangote katuwa ce nan duk Afirka babu kamar ta kai a duk duniya ma kowa ya san da cewa katuwa ce. To tana buƙatar kago guda 15 na danyen mai amma kuma NNPC guda 4 kadai za ta iya bata. Kun gani NNPC has committed to supply 4 wanda haka na nufin dole Dangote sai ya fita wata kasar ya je ya siyo danyen mai duk da gashi a Najeriya. Sai kuma na biyu yanzu duk cinikin da za a yi tsakanin NNPC da kuma refinery Dangote da naira za a amfani ba da dola ba. Wanda hakan zai farfado da darajar naira daga sanda naira ta yi daraja kuma kayan abinci za su sauko da sauran makamantansu kun ga wannan abu ne mai kyau. Sannan kuma a cikin wannan crude oil din da matatan Dangote za su tace da kuma sauran refineries din da ke Najeriya an ware barrels 350 domin amfanin gida Najeriya. Kun gani 450,000 barrels for domestic consumption. Wanda hakan na nufin ana sa ran fetur da kuma sauran abubuwa za su sako kenan. To mu koma maganar baya, me yasa ba za a ba wa matatan Dangote 15 cargos da take bukata ba, za a ba ta guda 4. Kuma in dai aka ba Dangote yana tacewa shi kadai fa, to fa kare satan mai ta kare don baka dalilin da yasa kai sata. Wasu mutane sun ce dalilin da yasa ba Dangote ba shine fa Najeriya ta ci bashi, ana biyan bashin da collateral din crude oil din ku. Wasu kuma sun ce saboda Najeriya tana bukatar FX. Idan ba ku manta ba kuma Alhaji Aliko Dangote ya ce akwai wasu ma'aikatan NNPC da ke sayar da mai ta barauniyar hanya a Malta. To Star sun wallafa da cewa a 2023 an yi cinikin da ba a taɓa yi ba a Malta. Domin kamar ta gani an yi cinikin dala biliyan 2. A 2023 kai amma a 2022 babu komai kamar da kuke gani history. To ko amsi aga wasu suna yawo da wani hoto mai dauke da sunan dan uwan Bola T a ɗaya daga cikin mutanen da ke dauke da oil terminal a Malta kamar da kuke gani Bola Tinubu. Allegedly shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.